wannan kuma ana kiranta mai karangiya saboda tunawa mutane yadda za su san hausa wanda abin da ya tashi da ka waɗansu daga cikinsu na ce kamar haka. Da kwallo da kwalla ihu akwai kwala, da kwalwa da kululai da kulu ka tambaya. Kwakwalwa akwai kwalama kalau gaisuwar Kano, da kalla da kallewa zuwa kallabe wuya. Da kulli na koko har da kullum mutum a rai, da kulli sa'an nan kulle da kyaliya. Da kullin ciki kulli na duka daban-daban, da kyalli da kyallawa kilu kulla tankiya. Da kunci da kinci ga kakanci kulafici, karanci kalancewa ga kanta kuruciya. Da kima da kyama ga kiyama da kankamo, akwai kuma kyama ma kazamta ka zakaya. Da kauri akwai kauri da kwauro da kwarzaba, da kwaro da kwara kwarkwara ga kiriniya. Da kirji da kinji ga kirinji jiya kaji, kagewa akwai kage karanga karangiya. Da kwarya akwai karya karaya kara kirare da karewa da karo da karkiya. Da keya da kiwuya ki da kauna kalamusai, kwalewa da kyalewa kalewa kalauniya. Da yin kyankyasa kuma ke kashashe ƙasa-ƙasa, ƙasashe ƙasayya kansuwa ga kuriskaya. Da ƙwarya da ƙoƙo ƙoƙuwa kuma ƙanƙara, da ƙigo da ƙaƙoƙa masai kansuwa ƙaya. Da ƙiri da ƙira ƙirƙira kuma ƙoƙari, da ƙari da ƙarewa kumewa kuda ƙaya. Da ƙeta da ƙato har da ƙoto da ƙatuwa, da ƙarti da ƙullute da ƙululumin wuya. Da kunda da kwadda kaudaji kwai da kanjama, da kumba karambau ga kurungu da kokiya. Akwai kurkiya sannan akwai kuma kunkuma, da kaba kalata ke kuwa masu karkiya. Da kaura da kaura kaura shewa kiri-kiri, kurewa da karewa ta waka kirariya.